Yanzu aka samu rahoto cewa wasu 'yan garkuwa da mutane 'yan bindiga sun kasance suna nuna kuɗin fansa a yanar gizo a kafafen sada zumunta bayan sun karɓi kuɗin fansa a hannun wa'yansu wanda sun kasance sun yi garkuwa da su. Ku kalli wannan hoto za ku gani cewa wa'annan kusan yara ne ba manya ba, yara ne matasa masu tasowa wanda ya kasance sun karbi makudan kuɗi a hannun wa'annan wanda suka yi garkuwa da su, kuma sai suka zo kafafen sada zumunta irin na su TikTok da Facebook suka zo suna nuna wa mutane cewa tabbas da gaske ne sun karbi wa'annan kuɗaɗe, kuma gashi suna rawa suna waka suna shela kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Wasu suna ganin cewa hakan gaskiya ya nuna cewa 'yan bindigan nan sun kasance sun yi karfi sosai a yankunan arewacin Najeriya, kasancewan yanzu ma suna iya fitowa su nuna kudaden da suka karba a zahiri babu ma tsoro, kuma ga fiskokinsu a buɗe ba tare da tunanin cewa za a iya kama su ba, balata a ce wani hukunci ya hau kansu. Amma wasu suna ganin cewa 'yan bindigan nan sun samu goyon baya ne da ɗaurin gindi, dalilin da ya sa kenan ba su iya jin tsoro domin su nuna fiskokinsu da kuma nuna kudaden da suke samu, kasancewan sun ga cewa ko da an kama su ma daga ƙarshe za a ce da a kai su gidan gyaran hali ne, daga baya ma sai a fito da su har a taimaka musu da wasu kudade masu yawa a ce an gyara halayensu. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, bai kamata jami'an tsaro su zuba ido suna kallon wayannan 'yan bindiga suna cin karansu babu baka ba, ya kamata a ce an ɗauki kwakwaran mataki a kansu, domin kasancewar rayukan mutane a kullum yana salwanta. In mutane su ma suka ce za su ɗauki bindigu domin su kare kansu, to fa abin ba zai yi daɗi ba. Shin kuna ganin cewa barin 'yan ta'addan nan da aka yi suna cin karansu babu baka shin ya dace, ko kuma kuna ganin cewa akwai wani shawara ko kuma wani hanya da za ku iya bama gwamnati za ta iya kawar da ta'addancin nan da kuma 'yan ta'adda a yankunan arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya? Wani shawara ne za ku ba mu gwamnati?